Aka yi editing bidiyo a inShot cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Domin ganin hanyoyin da za ka bi ka yi editing bidiyo a inShot ba tare da ka sha wahala ba, ka biyo mu a cikin wannan bidiyon namu, za mu maka bayani dalla-dalla. Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu mai suna Nagande Online TV. A wannan bidiyon namu za mu muku bayani ne akan yadda za ku editing bidiyo a inShot. Kada ku manta, idan wanda ce shigo ku ta fara ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo da mun ɗora. Da farko kowace idan kana amfani da Play Store ko kuma Chrome, ka shiga ka yi downloading inShot ɗin sannan ka install ɗin shi. Bayan ka gama install ɗin shi, ka taɓa shi. A nan shi ne farkon dashboard na inShot ɗin. Idan kun lura za ku ga bidiyo, sannan za ku ga image, sannan za ku gani photo. Da farko za mu fara da see all ɗin. A see all ɗin akwai girf waɗanda suka ajiye ƙasa, waɗanda za ka amfani da su. Ya danganta, kamar irin kana photo kana yin bidiyo za ka iya sa mashi wasu animation ko kuma online. Ya dai danganta wani irin animation kake son ka sa mishi na ‘yan girf-girf, ‘yan ƙananan girf-girf. Wa'annan ana amfani da su irin masu amfani da TikTok ko kuma sauransu. Bayan haka, idan ka dawo nan photo, za ka tsaya shi kuma akan photo za ka editing photo. Ya danganta wani irin photo kake so ka yi editing, za ka yi editing ɗin shi. Yanzu misali, bari mu ɗauki wannan photo na wannan wayar. Misali muna son mu yi editing wannan hoton, mu ɗan ƙara mishi clear da mu yi cutting ɗin wannan black, sannan mu yi me ake cewa, a ɗan sa mishi animation ko kuma a mai sai kamar ɗan bidiyo haka guntu. Ya danganta dai wani irin abu kake so ka sa mishi. Shi fa inShot da kuka gani fa ba application ne ba wanda za ka editing bidiyo zalla ba, har da hoto kana editing. Sannan kuma kana iya haɗa hoto kamar irin wani da wani, kamar irin engagement, ka haɗa hoton wata da wani, ko kuma ka haɗa hoton wani kai mai before and after, ko kuma dai kai wani abu. Duk wani editing ma da ka sani wani photo editor wani photo editor na yi, shi ma inShot yana da photo editor sannan yana da video editor a cikin shi, shi kaɗai ran shi. Baya ga haka, kun gani gashi nan ina ƙoƙarin in editing ɗin shi, sannan kuma kowane ina shiga muku shi ku gani yadda features ɗin su yake, yadda za ka yi using da shi. Misali kamar wanda na shiga muku na farko background, na biyu image, na uku tags kamar ka yi rubutu, na huɗu ka yi cutting, na biyar ka cire background. Kana taɓa kan cire background in zai cire background automatically. Sannan na biyar frame ne, ya danganta wani irin frame za ka sa wa. Idan ma ba ka son ka sa frame ɗin, za ka iya maishe shi none, zai tsaya a tsayin yadda yake. Sannan na shidda retweeting ne, kamar za ka ɗan rage ma abin girma ko za ka ƙara mai girma, ko kuma ka yi retweeting ɗin shi daga sama zuwa ƙasa, daga ƙasa zuwa sama, ko kuma ka sa image ko ka yi background ɗin shi. Idan kuma ka gani baka buƙatar shi, yanzu za mu koma akan option na editing bidiyo. Shi option na editing bidiyo ya yi kowane yawa a ciki, sannan ya yi kowane wuya daga cikin shi, kuma ya yi kowane son ka tsaya ka kwantar da hankalinka. Dan asali ma kawai editing bidiyo shine muka zo mu yi a cikin wannan inShot ɗin, mu gwada muku yadda za ku editing ɗin shi cikin sauƙi, ku ƙare lamarin ku cikin sauƙi. Kamar kuwa gani na shigo nan wanda ake ce ma collecting. Wannan collecting ɗin da ka gani, kana iya haɗa hoton mutum ɗaya har biyu har uku har huɗu
har 5 ma kana iya game su a wuri guda. Kamar kuwa gani akwai wani bidiyo na nan idan kun lura cikin wannan hotunan nawa za ku gani wani hoto ne na an ka haɗa mutum biyu wanda aka yi musu happy engagement da dai sauransu. Ya danganta kila a yi ma wani abokinka engagement, kana son ka haɗa hoto ne da na budurwa ce ko kuma kana son ka haɗa hotonka da abokinka ko kuma dai kana son ka gama dai wasu abubuwa ne da dama waɗanda za ka ɗan gaggama su a hotunan na waɗannan. Yanzu kun ga gashi na riga na sa wasu hotuna guda 3 da wannan, da wannan, da wannan. Zan iya ƙara ma na tsakiya girma in rage na waɗancan, kuma zan iya ƙara ma wannan in rage waɗannan, in rage ma waɗannan na gefuffan girman su yadda suke. Kuma idan ina so ne haka kuma zan iya bari ne. Kuma abin da ba ku sani ba ga wannan shi inShot ɗin da kuka gani, shi na da sauƙin saving, sannan kuma saving ɗin shi, saving inda yake yi ma ko kuma saving inda yake yi yana yin saving ɗin shi cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Sannan kuma yana da ratio da za ka iya sa shi, kana iya sa Facebook ratio, Facebook kamar standard na tsaye kamar light ratio, kuma za ka iya sa shi na rotating kamar za ka yi za ka sa bidiyo na bidiyo, kuma za ka iya ƙara mishi clear sosai, za ka iya gyaggyara abubuwan. Ya danganta da irin yadda kake so ka yi wannan editing naka. Shi fa inShot da kuka gani ya kasance application ne wanda za ka iya yin lamarinka cikin sauƙi, yanzu ka yi editing, yanzu ka ƙare shi, yanzu ka samu success. Ba kamar irin sauransu me ake ce mishi ba, CapCut da dai sauransu. Yanzu za mu shiga cikin gundarin bidiyo, editing bidiyo. Na farko abin da za ka yi kan editing bidiyo, kamin ka shiga za ka gani a nan sama za ku ga material. Kan material ɗin nan za mu buɗe muku data ku ga yadda suke. Waɗannan material ɗin da kuka gani ana amfani da su ne wurin da kila a bidiyon ka kana son ka sa mishi wasu irin seconds kamar zai farawa kamar irin yadda kuka gani ana samun wani za ku ga ya fara bidiyon ne da crashing, animation, transmission, green screen, social media, social menene da dai sauransu. Suna nan ya riga da ya tara su, kuma waɗannan kana amfani da su free ba irin sauran wasu application ba waɗanda idan za ka yi amfani da su sai ka biya kuɗi ko kuma sauransu. A shi inShot ya baka waɗannan abubuwan free ne kuma domin ka amfana da su, kuma domin ka yi ma YouTube ka ƙara gyara bidiyoyinka su yi kyau. inShot ya kasance application ne na farko wanda idan dai za ka yi editing cikin sauƙi, yanzu ka yi editing cikin minti guda ko minti 2. Yanzu za ka iya screenshot, yanzu za ka iya yin bidiyo, yanzu za ka iya yin screen bidiyo, yanzu za ka iya editing ɗin shi sannan ka sa shi, sannan kuma ka ga bidiyon nan ya je viral sai inShot. Baya ga haka, yanzu za mu shiga inda za mu fara yin editing bidiyo. Yanzu mun shigo za mu yi selecting wannan bidiyo. Idan kun lura za ku gani nan screenshot ne na yi na wani bidiyo. Na farko na gwada muku ratios. Yanzu za mu bar shi akan YouTube ratio saboda za mu aza wannan bidiyon akan YouTube. Yanzu misali kun shigo daga cikin shi, a farko za ku ga sound. Nan sound za ka iya sa wani music ko wani iri kake so, sannan za ka iya screen recording. Sannan na biyu za ka gani inda za ka gani me ake ce mishi image, shi kuma za ka iya sa wani foto wani iri kake so ko kuma me ake ce wani irin foto kake so da dai sauransu. Ya danganta dai. A can dai farko na riga na nuna muku yadda za ka amfani da su. Ka kalli bidiyo na da farko za ka ga yadda duk za ka amfani da su cikin kwanciyar hankali ba tare ka sha wahala ba. Baya ga hakan, nan da kuka gani shine recording kamar ka aza muryarka akan bidiyon ka, kamar yanzu da kuka gani gashi bayanin nan da na yi muku ba na riga na samu mic ina bayani, amma kuma bidiyo na ne ya hau kan wani bidiyo yana bayani yadda za ku yi wannan editing da dai sauransu. Sannan kan hiding ɗin nan, kamar yanzu akwai wani jiban da kake sawa ko kuma wani ɗan password wanda baka son mutane su gani, za ka sa wannan
scratching inda da ka gani wato hiding kenan, zaka iya sa shi ka ja shi akan duk inda kake da buƙata. Baya ga haka za mu shiga kan tax kuma ya danganta yadda za ka sa subscribe button ko kuma menene ya danganta, shi ma yana baka shi daga cikinsu. Sannan dan za ku gani kamar irin ya ake ce transmission wanda zai dan baka zooming ko kuma kai zooming back ko kuma kai recording ko kai shocking da dai sauransu. Shi ma wannan transmission in yana da kyawu sosai, kuma kun gani shi yana motsi da kyawu. Sometimes wani lokaci za ka ga mutum yana editing bidiyo, za ka gani shi kuma yana son ya sa wannan irin transmission in wannan zai dan turo maka gaba, zai turo gaba kana editing kamar bidiyo. Wannan bidiyon da kaka editing ba mutane ba su gani, sai ka ga mutum yana ta cewa yana son ya sa shi shiga cikin YouTube ya ta kallo ya ta mi bai gane komi ba. A inShot yana baka so kuma free ne. Kusan da wani abu, duk wani abu wanda kuka ga wannan inShot yana basuwa fa free ne yake bashe su fa, ba wai yana bashe su mai ku sani ba da sai ka biya kuɗi kayi. A wallahi duk waɗannan abubuwan da kuka ina nuna muku kuma ina sa su suna hawa, wallahi ina sa su a matsayin free ne. Nan da kuka gani na taɓa wani abu na nan mai suna pop, mai PIP pop. Shi wannan kamar za ka aza wani foto ne akan, kamar za ka aza bidiyo ne akan bidiyo ko kuma foto. Yanzu misali kamar frame, sometimes mutane suna ganin wani mai bidiyo ne ɗaya ya sa frame in wayar iPhone ko kuma ya sa frame in wayar Samsung ko kuma ne da sauransu. Baka san yadda za ka yi ba, kawai ka zo ka kalli wannan bidiyo, ka tsaya akan daidai, za a ga yadda za ka sa pop. Idan ka sa shi kuma za ka ja shi daga farko a ƙarshe ya hau kan bidiyon ka, kan bidiyon da kake yin, kan bidiyon da ka yi editing, kuma zai hau lafiya lau ba tare ka sha wahala ba, kuma ba kuskure, kuma zai ji daidai. Ka kalli wannan wurin da kyau. Baya ga haka mun gama seta pop ɗinmu, za mu ja shi daga farko a ƙarshe. Yanzu misali ina setting din shi, kuna gani yadda nake setting din shi. Za ka seta shi kamar da tsayin gefe da gefe na bidiyon ka da sauransu. Bayan ka gama sai ka ja shi daga farko a ƙarshe. Wannan ɗan farin da kuka gani za ka ja, idan ka ja shi zai kai har ƙarshe. Bayan ka gama sa shi za ka dawo ka ƙara taɓa shi, za ka ga yana working sosai. Kuma pop ɗin da ka sa frame in ya zauna da kyau, ya tsaya ba tare da bidiyon ka ya ɗora irin, ya nuna kamar irin. Sometimes ma bidiyon ka idan ma bai da pop, za ka gani wasu ba sa ma irin kallon shi. Sannan kuma bayan pop ɗin nan akwai cutting, akwai cut in inda za ka taɓa cut, kai cutting in kila gefe, kila a cikin tsakiyar bidiyon ka bai yi kyawu ba kuma kana son ka kaci tsakiya, nan kana sa shi za ka cutting tsakiya. Idan kai cutting tsakiya zai zamanto gefe da gefe ɗaya rage, za ka haɗa su kuma ya zamanto fim guda. Baya ga haka nan akwai inda za ka sa background ya danganta wani irin background za ka sa, mai duhu ne za ka sa. Za ka iya adin wani foto ne ka sa shi a background ɗinka, kuma za ka iya barin wannan foton da yake kan screen ɗin wayarka ya zama background ɗinka. Za ka iya buɗe shi ana ganin menene kake taɓawa, kuma za ka iya buɗe shi za a iya yin hadin ba tare da an ga menene kake taɓawa ba. Kamar kuwa gani yanzu zan sa board ɗina na Nagande online TV, zan sa shi. Baya ga na sa shi ya ɗan fita wurin in buɗe shi a ɗora ganin wani board ɗina yake. Bari sake dawo in sake aza shi, za ku gani gashi nan na zo na ƙara biɗo shi. Kun gani gashi nan, yawwa gashi nan. Baya ga nasa shi sai in buɗe shi, kun ga gashi nan yanzu kuna ganin Nagande online TV, sannan ga YouTube channel, kuma gashi na haɗa komai da komai. Sannan nan speed ya danganta, kila kana son ka ƙara bidiyon ka speed, kila irin yayi yawa mutane ba za su iya tsaunawa su kalle shi ba da dai sauransu. Za ka iya rage speed in nan, za ka iya mai shi irin bidiyon minti 10, za ka iya mai sai minti guda, kuma ka yi bayanin ka amma dai da sauri za ka yin shi.
sannan akwai inda za ka cire noise gaba ɗaya, akwai denoise inda za ka cire noise. Kana taɓa denoise, duk wani voice wanda ya fito a bayan bidiyon ka wanda ba kai magana a kai ne ba zai cire. Sannan akwai duplicate shi kuma amfanin shi kai duplicate ɗin wannan bidiyon naka, kila kana son ka yi wani bayani akan wannan bidiyon naka, za ka yi duplicate ɗin shi zai dawo mai yawa. Sannan akwai move back, sannan akwai rotating, sannan akwai irin kamar kuwa gani za ku gani wani ina taɓa shi asalin app ina da komai suna juyawa, suna jujjuya yadda suke. Sai setting na ƙarshe wato shine saving in inShot gaskiya yana da sauri sosai. Sannan akwai wani bidiyo za ka ma iya sa mai 1 hour, za ka gani cikin 'yan mintuttuka ka gama saving in shi, sai ka je ka upload in shi. Alamar ƙaƙashin